DIP Infotech Incubation Center da take Kano cibiyoyi ne aka yi na koyar da fasahar zamani ƙarƙashin NCC duk Najeriya guda 5 aka yi, Northwest gaba ɗaya guda ɗaya aka yi a Kano. Ita za ta yi sabin Kano. An kashe kuɗi sama da biliyan 10 wani abu aure, ba miliyan ba biliyan. Idan aka buɗe ta za ta sama wa matasa sama da 10,000 wani abu aikin yi. Za ta samar da kuɗin revenue na shiga abinda bai kasa naira miliyan 300 ba a kowane wata. Matasan wayannan jihohin su za su ci moriyarta. Masu zanga-zanga suka zo, wataƙila kai ma da kana cikin wayanda za su je wannan santar su koya. Zanga-zanga ta samar da aikin yi ko ta raba mutane da aikin yi?